aya mai gida. Karimi girman ka naka ne ban ji kamar ka ba, mukaman ka isar ka ka ishe ni aya mai gida. Ya makakin bayi gani da koko ahadi, taimakawa bawanka rabu kai mun budi, ka haɗa ni da babban rabo in samu muradi. Allah kai ne Allah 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 ahadi. Karimi girman ka naka ne ban ji kamar ka ba, mukaman ka isar ka ka ishe ni aya mai gida. Ala yarda da nabiyu mai mukamin makura, wanda in aka ce shi kake ta yi babu jira. Rabbu sa ahali har sahabu sun amsa kira. Sahabu Mahamudu innani muhibbuku karara. Ba wucewa in ban faɗo isar Fatima ba, kai uwa ta fi uwa a nan mukamin su gaba. Umma tsokar Mahmud ki kara kai ni mujiba, ki kai ni gun annabi umma har na samu muhibba. Karimi girman ka naka ne ban ji kamar ka ba, mukaman ka isar ka ka ishe ni aya mai gida. Salam ala Ahmad mai cikar mukamai na sama, salam ala mai cika cicika a ya jara gama. Assalamu ala annabi kofar rahama, salam ala ji duka sannu sannu kofar rahama. Sannu taskar Allahu kabure masu zuwa, ka rabawa kowa annabi kafin biduwa. Kasu mulke mubinu annabin da uwa, a yayadullahi gabanu babu sauran wata damuwa. Karimi girman ka naka ne ban ji kamar ka ba, mukaman ka isar ka ka ishe ni aya mai gida. Wa ake ji wa an biya suke yin shela, sai na farkon samu ƙarshen sauka gibula. Mai mukamin wala saufa wanda shi ne fitila, haskakar kaunuka haskaka ni babbar daula. Ya nabiyul a'azam annabi kai ne sanadi, ya silar tabbatuwa Ahmadu madadin madadi. Ka'idar Allah binka ne a ya Ahmadi, sahibul husni wal jamali ya alhadi. Karimi girman ka naka ne ban ji kamar ka ba, mukaman ka isar ka ka ishe ni aya mai gida. Shi halacci rama shi sai gurin masu da shi, a ka'ida in aka maka yi shi ko baka da shi. Ni halacci na binka ne a ya alkurashi, sadiku ne take mai yabanka na same bugari. Mai gida burin rayuwa a raya ni da kai, wurin da ban kai ba muradi na ka dafa ni na kai. Da buɗe aikin daga kai kana in kare shi da kai, dan isar ka gurin rabu shugaba barni da kai. Karimi girman ka naka ne ban ji kamar ka ba, mukaman ka isar ka ka ishe ni aya mai gida. Dubin salati da salatu kaga kamzil a'azam, annabiyul awwamu annabi al'akaram, wa alihi wa sahabati rabbu sanya su kurum. Abubakar Umar Usman al-Mayaki. Karimi girman ka naka ne ban ji kamar ka ba, mukaman ka isar ka ka ishe ni aya mai gida. Karimi girman ka naka ne ban ji kamar ka ba, mukaman ka isar ka ka ishe ni aya mai gida.